idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka tura sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. Asiya an ce mazaje shi zai aure. Me za ka iya cewa sarki Goje akan soyayyar da mazaje yake yi wa kanwarka? Lalle wannan ya taro mat. Nabila an ce kin fada soyayya haka ne? Gaskiya ne. Flex D kai ma ina so ka yi min raf na second 3. Kun ya kira maka fuskan da kare na kake sha za ta raga maka. Alhaji wai waye Flex D ne a wurinka? Ɗana ne, kuma nan gidansu ne. Umar me yasa ka sa Nabila da Robcoin gasa? Wani ne ya ɓata min rai shine kawai na yi decide. Nabila me za ki iya cewa game da gasar ku da ke da Robcoin? Me wai kai rap kaza. Robcoin. Kuna wai har yarinyar nan za ta jare ni. Ziga zigi me tukucin wanda ya lashe wannan gasar? Ta gidan nan da 500,000. Ziga zigi idan kuma ba a samu wannan kuɗin a ƙasa ba fa. Kuɗi za mu iya lantanta kamar ba gobe.